Assalamu alaikum. To a wannan tutorial mun zo muku da wata sabuwar hanya ne wadda za ka rage ma WhatsApp ɗin kashin data in kuna bidiyo call da mutum. Da fara za ka je ka shiga WhatsApp ɗinka. Kun gani ga WhatsApp ɗina nan, za ka zo ka shige shi. Za ka zo nan, ga yanan nan inda aka yi ɗigo-ɗigon nan guda uku. Nan wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku. Za ka taɓa shi. Za ka zo ga wani waje nan na ƙarshe inda aka sa setting, ya ka shige shi. Za ka jawo ya ka zo can ƙarshe, ga yanan aka ce storage and data. Ya ka shige shi. To ga yanan in ka shigo naka za ka ganin yanka a haka. To sai ka kunna shi. To yanzu ko kuna bidiyo call da mutum ba su sha ma data ba. To a nan da muka kawo maka ƙarshen bidiyon nan, da Allah sabon shigowa wannan channel ɗin ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon bidiyo da zai je muku kai tsaye. Mun gode.